ba abin da ke bayyana musulmi a duk inda yake a duniya irin sallah. Akwai likita ɗan Najeriya da ya samu aiki a ƙasar Australia, ya aiko ma sun bashi wato takardar shaidar zama ɗan ƙasa a Australia. Ɗan Kano ne, Dr. Ibrahim Jatau, mutumin kunya ne a Manjibir. To da ya je ma'aikatar da aka kai shi inda yake aiki sai ga ba musulmi ko ɗaya. Sai ya je ya ce ma shugaban gurin, ni fa musulmi ne, ina son zan dinga yin sallah. Ce to ba kuma ya rubuto. Ku duba turawa da tsari malam. Ya rubuto sai aka ce to ba da masallaci kwata-kwata a gurin. To amma sai aka samu wani ofis, sai aka ce an masa bikin ɗin ofis ɗin daga karfe nawa zuwa karfe nawa yake so ya dinga yin sallar. Sai ya faɗi biyu, tunda ita ce ake a ofis azhar da la'asar, sai ce karfe kaza da karfe kaza. Shikenan kawai sai aka zo aka rubuta bakin ofis ɗin cewa wannan ofis ɗin an yi bukin ɗinsa daga kaza zuwa kaza, don do stop ba ma'ana kakka damu kowa a wannan gurin daga karfe kaza zuwa kaza kar kowa ya shiga, akwai wanda aka ba bukin ɗin gurin. Shikenan sai lokaci sai zo ya bude ya shiga ya sallasa, lokaci ya shiga ya salla. An kama masa wannan gurin, ba wanda yake shiga a waɗannan awannin. Za a ba shi awa ɗaya misali azhar, awa ɗaya